mafi shan wahalar sahabbai daga ciki mun kawo anan gidan Yasir shi kanshi mai gidan aka daura shi tsakanin raquma guda biyu aka yaga shi biyu tsarkiya tabbata ga Allah. This is absolutely inhuman. Dan Adam wannan laifi zai yi a duniya da za a yi mai wannan bai da ki kowa ba bai zagi kowa ba bai nemi rikici da kowa ba. Mutanen Makka sun yi sheda daga cikin gida mafi son zaman lafiya shine gidan Yasir ba ruwan su da kowa amma me laifin shi ya faɗi la ilaha illallah kuma mutun daya ya kama shi mai wannan hukunci ko ga kotun jahiliya bai gabatar da shi shine Abu Jahal ya samu raquma guda biyu ya daura hannun shi daya jikin raqumi daya ya daura daya nan sai yasa aka kora raquman sai aka yaga shi yadda ka san ana yaga kilishi da ran shi da lafiyar shi Yasir haka aka yi mishi aka kama matar shi Sumayya aka bankare ta ta baya tsirara a cikin jama'a wannan ja'iri Abu Jahal ya sanya mashi ya rinka daddaga farjinta tana kuka tana ihu sai da daddaga da gabanta ta mutu. Annabi yana ji yana gani a ne musu haka amma in ya zo wuciya sai ya ce isbiru ala Yasir ku yi hakuri gidan Yasir ku yi hakuri fa inna maw'idakum aljanna aljanna ce makomarku.